he's actually a Jonah Cassie, that was someone. Ba ka bukatar zari nauyi kawai yake bukata wanda zai daye shi ga zahin Sokoto 43 degrees yanzu ga zai da hashi sai ku hau sama ku hau sama ku kaga taka shi yadda kun ka taka ɗan kaga compactor ya tijo kai ma hau